karka yadda wallahi kaga rayuwar duniyar nan babu wadda arzikin ka yake hannunsa wallahi babu mana wallahi ba mutum ɗaya duk duniya da in ya ce ba ruwansa da kai wai ka shiga uku ka lalace wallahi sai dai kawai rashin sanin waye Allah sai dai rashin sanin Allah karka yadda kama wani da'a akan sabon Allah karka yadda kama wani da'a akan saba ma Allah karka yadda kama wani da'a akan saba ma Allah ina jin suratu saba'i ne walau tara mawqufuna 'inda rabbihim يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين الله يتي ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم مي كراتو كو مي سورارون كراتو الله يتي دا كاغا لوكacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl sashi na mayar da martani wa sashi shi yasa bara'a kace ba da kai ba baka yadda ba kai tawaye wa sabon Allah in ma baka yi a duniya ba da kai a lahira a duniya zai amfane ka amma a lahira kuma na banza ne don ba zai ma amfani ba walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim Allah yace da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl sashi na martani wa sashi yaran gida suna martani wa iyayen gida suna martani wa yaran gidansu yaqulu alladhina stud'ifu Allah yace waɗanda aka raunanar ƙanana mabiya za su dinga cewa laula antum lakunna mu'mini illa kai ba dun ku ba da mun zan mu'minai zamana da kai ne ya lalatar da ni kasan wani yaron gidan har mace ake sa ya dauka kai ta wani waje amma dai an ci abinci da asara ka dauki karo ka kai ma wani karka yadda kai wasa da lahirarka ɗaukan karuwa kana kai ma wani sayo giya ma wani aikin saƙon Allah ma wani kasada ce wallahi wasa ne da lahirarka digirgire ne da lahirarka babu abin da don babu shi wallahi ba za ka samu babu shine Allah yake cewa alaysa Allahu bikafin abda alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka billadhina min dunihi wa man yudlilillahu fama lahu min had Allah yace alaysa Allahu bikafin abda Allah yace yanzu Allah bai ishi bawa ba Allah yace yanzu ni kadai ban ishe ka ba wa yukawwifunaka billadhina min dunihi Allah ya ce ana tarazana ka da wani wadda ba ni ba wa yukawwifunaka wallahi razanarwa ne kawai razanarwa ne kawai yana daga cikin ayoyi masu bankayi matuka ina jin ko suratul najmi ne wa anna ila rabbikal muntaha wa anna ila rabbikal muntaha Allah ce zuwa ga ubangiji magariyar tukewa take wa annahu huwa adhaka wa abaka Allah ce wa annahu huwa adhaka wa abaka Allah ce ni nake sa kuka ni nake sa dariya Allah ce in kaga mutun na dariya Allah ce ni na sa shi Allah ce in kaga mutun na kuka ni na sa shi wa annahu huwa agana wa aqana wa annahu huwa amata wa ahya Allah ce ni nake kashewa ni nake rayawa
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى Allah ya ce kuma ni na halicci maza da mata من نطفة إذا تمنى Allah ya ce daga digon mani da ake zuba shi a mahaifa وأن عليه النشأة الأخرى Allah ya ce kuma ni zan tada kowa bayan ya mutu وأنه هو أغنى وأقنى Allah ya ce ni nake wadatarwa ni nake talautarwa وأنه هو رب الشعرى wani fassara ni nake wadatarwa kuma ni nake karawa ai akwai mawadaci akwai kuma mai arziki Allah ya ce to ni nake barwa kuma in dada akwai mai yin haka babu kaga ai ayoyin nan akwai sa natsuwa ko to wallahi haka al'amarin Allah yake haka al'amarin Allah yake inna kunna lakum taba'an walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'd alqawl yaqulu alladhina istudhifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin yaran gida da su ce wa iyayen gidansu in ba dun ku ba da mun zan mu'minai qala alladhina istakbaru sai manyan su ce anahanu sadadarnakum anil huda ba'da irja'akum yanzu so kuke ku ce mu ne muka kange ku daga shiriya bayan ta zo muku wannan fa ana yin sa ne a filin alkiyama a gaba ga Allah to ina ce dai in a duniya ka gagara ce mishi ba da ka yi ba da ku je ku yi a lahira kuma lokacin da za ka yi a lahiran kuma ba zai amfani ka ba waya maka irin wannan aikin ka ce mishi Allah kai haƙuri kai haƙuri kai haƙuri me yasa ka ce ba na yi ne kawai ya haƙuri lokacin da za a je a danna ka a kabari yalla ƙwai wata ƙirwa lai kogun sallan gawan ba zai zo ba haka ne ko ba ka ba yi mana sai bayan kara su kasan irin ta'aziyyar 'yan siyasa ce ya mutu lokacin da muke bukatarsa haka suke wara ba sake lokacin da yake rayun ba faɗa da shi suke yi amma duk wanda zai ce ya rasu a lokacin da muke tsananin bukatarsa haka za a je a bisninka ka lura yadda suke bibiyan junansu kaɗai ya isa ya zama ka izna wallahi inda manyan mutanen nan suna ɗaukan izna wallahi da sun kyautata nasu ne zai mutu ku dinga lura da jana'izarsu nasu ne zai mutu motar da za a raka gawan abokinsu wallahi ba za su bi ta ba wannan da yaran anguwa da kake ce musu in iskan nan su ne masu daga gawan a sata a mota su ne masu shiga motansu makarakiya ka yi kokari in kana da hali yaran nan duk ka sama musu aiki su ne da su marakiya